الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. جماعة ودن سكي تاردمو أديري وانا لوكتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرساكي سادوا أتكي وانا شيري نا مجلس ما لمي wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna a kowace rana irin ta yau, wato ranar Alhamis, kuma a daidai irin wannan lokaci ƙarfe 9 na yammaci zuwa ƙarfe 11. Sannan shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza ya sheke ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda muke haɗuwa da mu da kai mai kallo da kuma saurare wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma yawaita mana ire-irensu. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma masana addininmu na musulunci da kuma maluman da Allah ya ba su baiwar sanin wasu ilmummukan da suke da alaƙa da lafiyarmu da jikinmu, waɗanda sukan zo su ilmantar da mu abinda ba mu sani ba, su tunatar da mu abinda muka manta, su kuma ɗora mu akan abinda yake shine daidai wanda zai amfane mu duniya da kuma lahira. Su ma waɗannan malamai da masana da mukan gayyata, Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi a bisa wannan gudunmuwar da suke badawa wacce kuma ba sa gajiyawa. Allah ta'ala ya amsa daga gare su. Kuma a har kullum mukan ce wannan shiri na majalisin malamai ba shi da maraba da makaranta, domin yana karantar da kai mai kallo da saurare da kuma baka damar kai masa tambaya, kuma bayan ka yi tambayar ya kuma baka amsa. Don haka ya zama makaranta. Yau ma kamar kullum, Alhamis 19 ga watan Jumadal Akhira, wanda ya zo daidai da shekararmu na musulunci 1444 a kalanda kuma ta miladiyya 12 ga watan Janairu 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. Inda yau muke tare da malumanmu guda biyu waɗanda za su yi mana karatu, kuma da yardar Allah da su za mu yi wannan zama na awa biyu. Hannun dama na akwai Dr. Muhammad Baba Ahmad As-Sudani. Akramakallah, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Bayan doctor, muna da wani doctor kuma, Malam Adamu Aliyu Sali. Akramakallah, assalamu alaikum. An zo lafiya? Alhamdulillah. Ya sanyi? Alhamdulillah. Allah ya sa mu dauciyar lafiya. Waɗannan malamai guda biyu insha Allahu ta'ala da su za mu yi wannan zama, kuma za su yi mana karatu akan abin da ya shafi lafiyarmu da kuma addininmu, don mu amfana akan mu amfana da abin da ya shafi lafiyarmu, sannan mu amfana da lafiyar ɓangaren addini. Maudu'in da muka roƙi malamai su yi mana karatu a kai shine maudu'in da ya shafi likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama alaihi salatu wassalam,
daga cikin magungunan da ya yi shi da kansa, kuma ya ƙarfafa cewa a yi, kuma ya fitar da fa’idojin yinsa tun a lokacin babu likitocin da muke da su yanzu waɗanda suka amfana da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmansu da waɗanda ma ba musulmi ba. Wannan karatu na likitanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar mana shi ne muka roƙi malamai su zo su ƙara fitar mana da shi, mu ji tarihin wannan ilimi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren wannan maudu'i namu, sannan mu kalli kuma yanda masana suka kwafi wannan, suka ɗauko hotonsa suka kuma ajiye a gabansu, kuma suke amfana da shi, sannan mu ga yanda ya amfani mutanen da, mu kuma kalli yanda yake amfanan mutanen yanzu, mu kuma kalli yanda aka shigar da ci gaban zamani daga cikin wannan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu shine hijama. Kalmar hijama kalmar ce ta Larabci wacce da Hausa ake fassara ta da ƙaho. Da farko za mu fara da Dr. Muhammad Baba Sudani, kamar yadda na faɗa, don ya ba mu tarihin wannan kalma ta hijama, ya sanar da mu menene ƙaho a mahangar shari'a, sannan yaushe aka fara yin ƙaho a karantarwar shari'a, da wani dalili yasa aka yi wannan ƙahon, sannan bayan an yi ƙahon wasu irin waraka aka samu, sannan sahabbai da suka biyo baya yaya suka ɗauki wannan sunna ta yin ƙaho a matsayin magani, sannan menene waɗanda ba musulmai ba suka amfana daga cikin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga baya mu karkato zuwa ga Malam Adam, inda shi kuma zai fitar mana da ci gaban da masana suka fitar daga cikin wannan karantarwa ta fiyayyen halitta. Amma yanzu za mu kasance tare da shi Malam Dr. Muhammad Baba Ahmad As-Sudani a kan makalla. Bismillah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rahmatil muhda wa ni'matil muzda nabiyuna Muhammadin صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وقتفى أثرهم وسار على ناجم إلى مدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من أروق الله سبحانه وتعالى يسني البركة أتكين جدا ونن تي في ده راديو دي اي تي في ده الهيري راديو وندي لكنوين إسد ونن إلمي قا الأمة Alhaji Dr. Yahuza Yashe, Allah ya yi albarka ga zuriyarsa, ya yi albarka ga dukiyarsa, ya saka masa da gidan aljanna. Mu kuma da za mu gabatar da karatu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin bayanan da za mu faɗi. Su kuma masu sauraro, Allah ya sanya albarka a jinsu, ya sa su yi amfani da mafi kyawu a cikin bayanan da za su je. Na farko, muna buƙatar mu san cewa Allah maɗaukaki ya halicce mu a duniya ne don mu bautata masa, kuma daɗin al'amarin musulmi duk abin da yake yi ibada ne, idan ya kyautata niyyarsa ya nufi Allah kuma ya bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka gaya wa al'ummanka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna salati lallai sallata wa nusuki da yankata wa mahayaya da rayuwata wa mamati da mutuwata lillahi rabbil alamin. Ga Allah, tsarin Allah ake gudanar da su ubangijin talikai, la sharika lahu, bayi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, ta haka aka umarce ni in kadaita Allah a komai na rayuwana zan bi tsarin Allah. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon wanda ya mika wuya zuwa ga Allah. Allah maɗaukaki yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku yi ruko da shi, duk kuma abin da ya hane ku to ku bar sa. Kenan musulunci ba abin da ya bari a rayuwarmu
a matsayin mu na musulmai. Hadithi ya inganta a cikin Bukhari da Muslim. Wata rana wani bayahudi ya hadu da wani sahabi Salmanu Faris. Allah ya kara yadda a gare sa. Sai ya ce masa hal an allamakum nabiyukum kulla shay, wai shin annabinku ya koya muku komai na rayuwa? Sai Salmanu Faris ya ce eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abinda bai koya mana ba a matsayin mu na musulmai. Kai tsuntsu da zai tashi sama sai da manzon Allah ya kara mana ilimi akan tashin saman da tsuntsun zai yi. Sai ce hatta tsugunu, yanda ake zama a bayi a biya bukata na dan adam. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Wannan yana nuna addinin musulunci duk zamanin da ka samu kanka sai ka tadda ya warware duk wata aba da kake fuskanta a rayuwa. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma anzalallahu da'an illa ma'ahu dawa. Allah bai taba saukar da ciwo ba ko cuta face akwai maganin sa. Alimahu man alima, jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. To kaho alhijama abu ne wanda yake an san shi a ɗabi'a ta Larabawa, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani Allah ya ji kansa da rahama yake faɗi a cikin Fathul Bari, lokacin da ya zo sharhin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amthala, wata ruwaya inna afdala ma tadawaitum bihi alhijama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fiyayyen abin da za ku nemi waraka da shi na cututtuka na damuwa na rayuwarku, to babu kamar kaho. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito sa a cikin Kitabu Ibnasa, wanda Imam al-Bukhari da ya tashi kawo sa sai ya kawo sa a babin da ke magana akan hijama yana maganin duk wata cuta. Kaga kenan yana so ya nuna mana abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Kuma kada wani ya ce ah, to nan an ce hijama, can kuma an ce habbatu sauda maganin kowace cuta ko? To kaman akwai cin karo, a'a babu cin karo. Aikin habba daban, aikin kuma hijama daban. Wa'ansu ababai ne wanda mutane suna bukatar su san shi. Saboda hijama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan magana. Hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya rawaito sa, Imam Muslim ya rawaito sa daga Anas dan Malik, banda shi Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Imam Ibn Majah, Imam An-Nasa'i, Imam Ahmad da sauran ashabu kutubu tis'a duk sun rawaito wannan hadisi da isnadi ingantacce. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, sannan kuma an samu wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a hajjin sa na bankwana, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya sai yake fama da ciwon kai. Dan bayanin da Ibn Hajar al-Asqalani yayi yana daga cikin amfanin da ake samu a wajen hijama wanda yake fama da matsanancin ciwon kai. Bangare ɗaya ne ko ko goshi ne ko ko kiya ne ko ko dama ko ko hagu ko tsakiya, duk inda dai mutum yake masa ciwo a kai, to insha Allahu idan yayi hijama zai samu waraka. Dalilin haka ne Ibn Qayyim al-Jawziya rubuta littafi Tibbun Nabawi, akwai babin sa akai. Dalilin haka ne Abu Nu'aym al-Asbahani ya rubuta littafi Tibbun Nabawi nasa, amma na Ibn Qayyim shi yafi shahara a wajen mutane saboda shine aka tarjama shi zuwa turanci, amma na Abu Nu'aym kaga ba a tarjama shi ba zuwa ga turanci. Akan cewa daga cikin fa'idar da ake samu akan wato yin kaho akai a karkashin wannan hadisin, cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ihtajama bi tariqi makkata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaho a hanyar da yake tafiya zuwa garin Makka zai je aikin haji. Wa huwa muhrimun wasatu ra'sihi, alhali yana maniyyaci, bi ma'ana ya sa ihraminsa zai yi aikin haji, ya sa aka yi masa a tsakiyan kai, kuma daman dalilin yana samun ɓangaren kansa ne ke ciwo da ya yi sai ya samu waraka. Wanda Ibn Hajar da yake magana sai ce daga cikin fa'idar da ake samu, Ibn Qayyim al-Jawziya ma ya kawo wannan, a wajen yin hijama a kai shine yana tsaftace dattin ƙwaƙwalwa.
Ɗaya kenan. Na biyu yana ƙara faɗaɗa ƙwaƙwalwa wajen kiyaye magana shi ne hadda. Mai hadda za ka ga yana samun hadda mai ƙarfi. To kaga ashe kenan kuma bincike na zamani ya zo ya tabbatar da wannan. To kaga lokacin da manzo Allah ya yi wannan bayanin babu microscope. Babu waye-waye, babu abin da ake gwaje-gwaje. Za ka san cewa wannan saƙo daga Rabbus samawati wal ardi ya zo. Saboda wanda ya ba da wannan doka shi ya halicci ɗan Adam. Shi sa Allah ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ashe Allah ba ya fi kowa sanin halittunsa ba da shi ya halicce su, shi ne mai tausasawa kuma mai ba da labari. Kaga a nan ya ba mu bayani akan cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. To duk waɗannan malaman na musulunci, malaman sunna, dukkansu sun buɗe babi kitabu tib, babin tsubbu. An ce tsubbu ana nufin magani, ba kamar yadda aka fassara shi a Hausa ba. Saboda a inda malam Bahaushe ya ɗauki kalman kenan, tib shi ne ya ce tsubbu, bi ma'ana magani. Amma an fi sanin ɗaya ɓangaren, shi yasa in ka ce tsubbu sai wani ya fara tunanin wani abu daban. Ana nufin magani a wannan gaɓa. Saboda haka shi yasa suka buɗe babi. A farkon musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan in mutum yana azumi ya yi hijama, har yake cewa aftar alhajim wal mahjum, wanda aka masa ƙaho da wanda ya masa ƙahon azuminsu ya karye. Kaga wannan Imamu Ahmad da Ishaq bin Rahuya sun ɗauki fatawar akan cewa duk mai azumi idan ya yi wato ƙaho to azuminsa ya karye. Wannan kuma daga farko ne na musulunci. Wannan yana nuna mahimmancin ƙaho a rayuwa, tunda har ana tabbatar da hukuncinsa malaman fiqhu a ɓangaren wato azumi. Kaga yana nuna abu ne mai mahimmanci a rayuwar musulmi, tunda azumi ai ibada ne, kuma yana daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. To kaga ashe yana nuna maka mahimmancin wannan aiki a yanayi. Duk da Imamu Ibn Hajar da ya zo yana bayani yake cewa wa'anda suke rayuwa a wurin da akwai sahara zafi sun fi fa'idantuwa da ƙaho akan wa'anda suke rayuwa wajajen da akwai sanyi. Saboda harara na jini da harara na jiki, zafi kenan na jini da zafin jiki, yana haifar da fa'ida ga wanda idan ya yi ƙaho a lokacin da yake da buƙatar yin haka. Saboda a ruwayan Imamu Ibn Maja, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira yace in kana fi shay'in mimma tudawawna bihi khairun falhijamatu. In akwai wani abu wanda kuke neman magani da shi, kuke warkar da junanku da waɗansu cututtukan da ke damunku, to mafi alkhairinsa to ba komai ba ne hijama. Ƙaho kenan. Kaga wannan ya nuna hijama yana da asali a addinin musulunci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa a kai, har Imamu Ahmad da ya karanta hadisin yace ba ni da buƙatar yin ƙaho, yace amma saboda a ɗabi'arsa idan ya karanta abu yana so ya ɗabbaka, sai ya sa aka yi masa ƙahon. Kuma Anas ya ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi masa ya biya, har malamai suka ƙara wa juna ilimi ya me hukuncin aikin da mai ƙaho zai yi a biya sa. Sai ce to ga Anas ya ce ai wanda Abu Tayyiba da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho, manzon Allah ya biya shi da sa'i guda biyu. Ya nuna kenan ana biyan mai ƙaho. Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata izini Abu Tayyiba aka yi mata wannan ƙahon. Kaga wannan ya nuna mahimmancin ƙaho. Manzon Allah ya yi, shi ya yi mata, shi aka ce to ai ɗan uwanta ne na shayarwa, sun sha nono ɗaya, shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya bari a yi mata. Kaga saboda muharraminta ne, saboda ɗan uwanta ne na shayarwa, sun sha nono ɗaya, saboda ka babu aure tsakaninsu. To kaga wannan yana nuna maka mahimmancin ƙaho. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayan Anas wanda Imamu Ibn Majah ya rawaito, har ya iyakance waɗansu kwanaki da ake yin ƙaho. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada alhijama, duk wanda yake nufin
yana so yayi kaho falyataharra sab'a ashara ya kintaci kwana na 17 a wata au 19 ko kwana na 19 a wata au 21 ko kwana na 21 a cikin wata na musulunci ba Gregorian calendar ba duk lokacin da zaka yi kaho to ka kintaci wannan kwanakin 17 19 21 kaga mara kenan ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar hadisi ne na Anas dan Malik har wasu ma malamai suke cewa to ai ana so ka nisanci kahon kaman kwanaki kamar ranan Laraba ranan Juma'a ranan Asabar da ranan Lahadi amma in zaka yi ka yi shi a ranan Litinin da ranan Talata saboda shine ranakun da Allah ya warkar da Annabi Ayub alayhi salatu wassalam daga cutar da Allah ya jarabce shi da shi Litinin da Talata to kaga wannan banda wa'ancan kwanakin da idan sun fada kaga yana iya fadawa 17 zai iya fadawa ranan Litinin zai iya fadawa ranan Laraba ko kuma zai iya fadawa ranan Juma'a kuma zai iya fadawa ranan Asabar kuma zai iya fadawa ranan Lahadi tunda watannin juyawa suke yi to ranakun zaka yi ba watu kwanakin zaka yi ba ranan ba tarihin kalandar zaka bi ba wannan kace to ai tunda Asabar ne to banda shi kenan a'a kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umman sa akan aiwatar da wannan kuma sahabbai ma sun aiwatar da hakan cewa saboda sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nayi kuma su ma idan suka ga abu manzon Allah yayi suna dabbaka shi saboda sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa matarsa Ummu Salama ta nema a wurin mijinta sallallahu alaihi wasallam kuma yi mata izini to ashe kenan kaga da yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira lallai tabbas abun koyi mafi kyau ya tabbata gare ku a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake kaunar Allah da ranan karshe kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa kaga anan addinin musulunci ya karantar da mu kaho kaho a lokacin zamu dawo zuwa gare ka na'am saboda danji Simalan Adam wani irin ne saka dauka daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi kaho na'am dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira manzon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka biyo bayan su bisa ga kyautatawa bayan haka ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa ta DITV Alheri Radio muna muku salama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kamar yadda dan uwana daktar ya shimfida mai tsawo ya karanto fa'idoji da hadisai ingantattu da suka yi bayani akan kaho da ranakun da ake yi da wasu sabon da suka tabbata cewa an yi musu da shi kan shi manzon Allah ya yi kahon da kuma a ina yayi kuma akan wani dalili yayi lallai shi musulunci babu abin da ya bar shi kara zube duk abin da ya taho zaka tarar da cewa musulunci ya kawo shi kuma idan ka bi shi ka bibiye shi suka ga yayi daidai da zamani a ƙarnin da muke ciki a yanzu kusan kaho na ɗaya daga cikin hanyoyin da waɗanda ma ba musulmi ba suna kokari su kwace yin kahon ga musulmai su ma suna yi kenan tabbas kuwa ikon Allah yanzu zaka yi ga har a turawan da suke adawa da shi musuluncin sun yadda 100% cewa kaho magani ne masha Allah sun yadda 100% cewa akwai lalurorin da ma babu hanyar da za a warware su sai ta hanyar kaho sai dai sukan kawar da hankulan mu akan cewa su ba kaho suke yi ba su suna copying ne kamar da turanci ma'ana su suna ba su daukan kalmar hijamar su jingina ta da yin kahon amma sukan dauki kalmar copying ma'ana kalmar da yake akan amfani da certain cops ne wajen yin hijama to sai a ce ai ya samu asali ne daga yin copy da ake sawa a cire mataccen jini a cikin jikin shi kofunan da ake sawa su kofunan da ake sakawa wa'annan kofunan suna nan nau'i kala kala
akwai wanda ake amfani da suna glass ne haka wanda kuma akan amfani da wuta ne wajen yin kahon amma wanda ya san yadda ake yi shine zai fahimci akwai wa'anda kuma suke kaman vacuum flask ne wa'anda suke kananan kofuna ne wanda ake amfani da pump wanda ake iya sawa a wasu area na cikin jiki dan a cire matattun jini dan jiki ya samu sauki to kaga mu a musulunci tun kafin ma wani likita ya fike ya ce shi ya san kaza musulunci ya mu ya gama mana komai domin likitan da yafi kowa sanin ciwo da magani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kaho kuma akan wata lalura take damun sa kuma tabbas an samu sauki likitan likitoci likitan likitoci zan ƙara komawa baya ni a karan kaina ina yin kaho ban san adadin mutanen ba kana yi ko ko kana yi ma mutane ina yi wa mutane ni a karan kaina kuma ina yi sa ai man kamar yanzu ni nakan sa iyali na ta yi mani kahon tunda na koya mata ta iya ita ma ta iya sosai sauran yara ne har yara na ina yi musu wai koyarwa har yara na ni dai nakan yi musu su kuma suna tasowa yanzu za a koya musu tunda ilimi ne da muke son ya yadu ya kasance a ce kowa ya san yaya ake yi to sai dai babban abin da muke kokarin kiyayewa shine taka tsantsan saboda yanayin cututtuka na zamani irin kahon da aka yi a shekarun baya a wancan lokacin kakanninmu da wanda ake a yanzu ba zai zama to iri ɗaya da wannan lokacin ba saboda yanzu haka akwai cututtukan da azufa ma ana iya dauka so laka ba sa buƙatar haduwar jini tsakanin jini na da jininka dole in za a yi wannan kahon sai an kiyaye a ina za a yi waye zai sannan kayan aikin da za a yi kahon yaya suke shi yasa muka bada shawara ma ayi amfani da disposable su vacuum flasks din ma'ana su abun da ake yin kahon da su ya kasance waɗanda da an gama za a zubar da su in aka zubar da su kaga wani idan ya zo yi za a dauko sabo ne ayi masa kaga an kiyaye yin amfani ma wancan a dauko a samu wannan kaga za a samu abin da ake da bukata domin shi musulunci kamar yadda na faɗa ya kawo kaho amma da ya kawo kahon ya zamanto kuma ɗaya daga cikin hanya ce ta ba wa jiki waraka sai ya sa kuma ya zamanto the best ma'ana yaya the best aka tsarkake shi aka tsaftace shi aka ce a yi shi a wuri mai tsafta wanda zai ya kasance shi kai tsaftace ne ya kasance kuma mutum ne wanda yake ba ya gaji ba ma'ana ba dattijan da cikin shi ma rawa yake yi ba kila wajen sa kofin kahon ma ya je ya rauni ya sa shi inda bai kamata ba kamar maganar da doctor ya yi a tsakiyan kai ana yin kaho amma kuma akan akwai inda aka taba kuma mutum zai iya bugawa to kaga da musulunci yazo kamar bayanin doctor ya da zo in kana fama da ciwon kai rabin kai kamar migraine migraine akwai taba gabar da zaka taba akai da izinin Allah in dai migraine ne daga wannan lokacin yayi ban kwana da shi ba zai gari ciwon kai abadan da izinin Allah akwai ciwon da ya shafi kamar insomnia mutum yana fama da rashin bacci gabar da doctor ya faɗa cewa manzon Allah yayi kaho a wajen duk mutumin da ke fama da insomnia ko yana fama da anxiety ko depression da izinin Allah kai mai kaho a wannan gabar kai kaga ikon Allah an kawo mutumin da ya kwana wurin 60 wata biyu da wurin kwana 10 baya bacci wata biyu da kwana 10 malabu kwana 70 kenan da farko da lura ta same shi akan kai psychiatrist sai aka dora shi akan wasu magunguna haka sai yana samun bacci to da yake yana shan magungunan nan yau da gobe da goma ko ya sha maganin ba zai bacci ba sun bi jiki mutumin nan in ka gan shi gaba ki da ya fita a cikin hayyacin sa saboda shi baya bacci nace to kai in dare yayi yaya kake yi yace kawai tashi yake yi na fula ko ya tsaya ya kallo kai wasu abubuwa dan ya san ko ya kwanta ba bacci yake ba dan duk karfi ne da ake yi shi yana jin kuma ya kamata kaga a ce a wannan lokacin kwakwalwar shi ta huta yawa dan jikin shi ya samu natsuwa nace kawai kaho za a yi masa gashi ya bar gashi da nace sai an sauke gashin kan shi gabaki da na ba su lokaci suka dawo shi gari ni ne masa da kaina da aka yi masa kahon aka yi da safi aka gama ya tafi gida matan take ce mini tun kafin ai sallan azhar ya fara bacci har sai da aka yi la'asar tace wallahi tashin shi take yi tana kokari ta bashi abinci amma bacci yake bacci ya samu tace tun daga ranar har zuwa yau da nake magana rashin bacci akai ban kwana da shi dalili hanyoyin kai sakon da za su sa kwakwalwar ta huta ne duk sun toshe kaga wacce hikimar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yace ai kaho a wajen magani ce sai aka ɗebe dattin da ke wajen sai sabon jini da ya taho ya bi hanyar kawai sai ya wuce bai tare da tsaye ko shi kenan lafiya sai ta samu Allahu akbar so wannan kenan abin da ya shafi kai
to dake da zamani yazo sai ya kawo gabobuwan jiki ma'ana shi human anatomy din shi gangan sun duke mutumin gabaki da sai kuma aka samu wasu suka yi bincike mai tsanani suka ware ciwo kaza yana mazauni kaza ciwo kaza yana mazauni kaza misali zan baya mutum ke fama da ciwon koda akwai inda kai tsaye zaka je ka mai kaho da izinin Allah zai samu sauki ita kanta koda kahuna magani ce ta kware kuwa masu ciwon zuciya akwai wanda yazo yana ciwon zuciya da kafo zaka warware ciwon zuciya da izinin Allah akwai wanda yazo mun palpitation yake yi zuciyar shi tana bugawa pup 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 ma'ana adadin bugun da zuciyar yake yi ya saba da kaida to in tana yin wannan za a samu matsala dan sai fara kumbura akwai gabar da kana daukan kofin kahon kana sawa a wurin zuciyar sai tana bugawa tun kafin a zuke mutaccen jinin ma'ana wai kofin har ya fara janye da tunci wanda ke hanyar ya fara tara shi a wuri guda ana ɗebewa wallahi bawon Allah nan wani numfashi da yayi ya ajiye zuciya sai kici mu dan uwan wallahi zuciyar har ta daina bugawa to kaga wa'innan kenan sannan in ka koma wasu cututtuka da suke da alhaka da misali a ce kamar fertility misali a ce wani yana da issue na rashin haihuwa akwai hanyoyin da ake bi na zamani a taba gabar da ke da alaka shin wannan matar me ya hana ta haihuwa da aka bincika ta namijin ne ke da lura ko ita eh namijin ne me laifin namijin a yana da sperm count to akwai inda zaka taba a cikin jiki adadin wannan sperm count nashi kawai sai ya karu kenan jijiyoyi da kuke bi jijiyoyi suke bi na'am ai gaba daya mutum da ka gani tun da kwakwalwar kai har zuwa tafin kafa za ka ga jijiyoyi ne kusan Allah ya yi zagaye jikin mu gabaki daya kuma kowace jijiya akwai dalilin ta kuma kowace jijiya kai shi kaho yana iya yin tasiri hatta ga larura ta ido misali alhamdulillah kuwa nayi program ana ina ga sati video ya wuce akwai wanda ya ji program din yazo yana fama da katra ma'ana yanan ido bisa ga bayanansa kawai sai na fahimci matsalan shi daga kan take nace kaho za a yi mai na bashi lokaci sai ya ce ido ne fa idan za a je a sa nace a'a kai dai ka zo ba a wajen idan za a sa ba wai idan za a sa kofin kahon ba fa ka san akwai abin da mutum sai ya ji to an ce kila akan saka a wurare to ido na ciwo kahon za a sa a wurin a idan sai nace mushi a'a ba haka bane wallahi alazimu mala abdurrahman mutumin nan ya shigo shagon nan a daddafi dan ya ce mun hadari kawai yake gani muka shiga da yin kahon da gamawa dai ba a wucin minti 30 ba amma kalmar shi ta farko yana fitowa shine sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin sai ya ce wallahi gani na ya dawo tar sai ya ce wallahi idona da da nake ganin hazo hazo ya ce wallahi yanzu bana ganin komai ya ce sarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki akwai wani dattijo an kawo shi kuma da kafa cewa yake ni ma a shiga nace a babu kwantar da hankalinka wato yana jin kalamun da wancin yake fadan cewa yazo dazu ido yana da yana da kaza da kaza kuma a cikin mataccen jinin da zaka cire in kaga dattin da ake cirewa wallahi mala abdurrahman sai ka gano cewa musulunci ya zo mana da magani amma mu ne muka yi watsi da shi wato shi mataccin jinin yana iya isa har zuwa ga bangaren idanuwa da hanyoyin jinin da suke hanyoyin da suke da alaka da ingani a kimiyyance da kwakwalwar suka taso tun da kwakwalwar ita ce kaman tushen an san sako da kuma sarrafa shi to sai yanzu da za a taka ka a kafa ai za ka ji akai ai ba kan aka taka ba me yasa ka ji akai saboda sakon har ya isa can wajen kwakwalwar har ta interpreting cewa an taka ka kuma ka ji kaza kamar misali harshe ne ka dandana gishiri kafin ka ji gishirin kwakwalwar har ta gaya ma cewa dandanan gishiri ne ko sukari ko dangin irin waɗannan so irin dangin irin waɗannan lalurorin sai ka yi mamaki ciwo ne da taso daga wuya ila ko muƙamaki sai a ce ai a kaza ai kaho sai ka dinga mamaki to yaya abin da yake damuna daga nan zuwa nan kuma a ce a kaza ai eh kware a nan za a yi kuma cikin hukuncin Allah kaga ka samu sauki dalili wancan bangaren da manzon Allah ya kawo in ka saka kaho a wajen kusan ina ce maka abin da ya shafi sinuses wasu masu wani ciwo da ya shafi toshewar numfashi daga hanci abin da ya shafi ido gani katra masu insomnia masu depression mai fama da anxiety kai wani ma koda tabin hankali ne in hankalin bai gushe yayi nisa ba in ka taba nan wurin zai iya dawowa daidai cikin hukuncin Allah wannan naga irin su ni ban san adadi ba zamu dawo zuwa gari kamar mu je wajen doctor to insha Allah akai maka Allahu baya ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga kaho na'am a lokacin ya sahabbai suka kalli wannan kimiyya daga bakin ko daga wajen likitan da fito shi
sun dauke wannan ilimi a matsayin ilimi ne da suke mu juna ko kuwa duk wanda ya samu laruwa shi dai wannan wanda ya ma Annabi Ali sallallahu alaihi wasallam kaho shi yake zuwa ji a same shi ji eh ba shi kadai bane amma shi yafi shahara a wannan lokaci sannan kuma sahabbai su duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi su ba sa ma tambayar me hikimar kawai za su dabbaka saboda yadda da shi da suka yi sun yadda da shi akan dokar Allah to ina ga wannan saboda haka in dai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu ba sa shakka ba sa tantama yi suke kai tsaye shi yasa su ba kaman mu bane bari in kawo mana misali wata rana Abdullahi dan Umar dan Khattab yana bada labari suna tafiya ne tare da dalibansa sai aka zo daidai wajen wata itaciya haka sai Abdullahi dan Umar yace ina zuwa sai tsallaka bakin gabar sai zagaye itaciyar sai ƙara dawowa sai ci gaba da tafiya tare da daliban sai suka ce akramaka Allah mun ga ka zagaye wannan bishiyar kuma ka dawo sai ce wata rana muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka zo daidai inda kuke dinnan naga manzon Allah ya tsallaka inda kuka ga na tsallaka ka bai manta da wurin ba ya kiyaye yace sai na zagaye sai zagaye ta shi sa ni ma yanzu da nazo na zagaye ta yanda manzon Allah ya zagaya kuma ya dawo yanda kuka ga na dawo ya ci gaba kaga bai tambaye shi ba me yasa kai kaza a kawai ya dai san ba a banza manzon Allah zai yi shi ba kaga inda su suka fi mu kenan sun yadda da abin kuma sun yi imani da abin kuma suna aiwatar da shi to shi yasa zaka ga daga cikin littattafan fikihu zaka ga akwai wannan babin akan hijama har ma ake tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wanka ranan juma'a zami yace eh in akai hijama ma yace zami kaga yana nuna maka da muhimmancin wato wannan aiki har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar malaman fikihu ma sun bude babi duk malaman da suka yi sharhin hadisai sukan bude babi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi izini in aka yi hijama ayi wanka bakar makallahu ko da kuka zauna a kasashen Laraba kun ga alamun da ke nuna wacce karantar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gangaro har zuwa gare su yanzu wato na farko ni hijama ba sai da naje kasar Laraba na fara yin sa ba Allah ya ji kan malam Awwal Albani lokacin da ya karantar da yana karatun Sahihul Bukhari a anguwar Rimi to nakan halicci karatun to da aka zo wannan gabar ya kawo wato Sunan Ibn Majah ya karanto hadisan nan gabaki da yana gama karanto hadisan da na wuce gida sai na kira wani wanzami in yana kallon TV yanzu ya sani ana kiran shi Sani wanzan sai na ce yi min wannan wato kaho tunda a cikin hadisan akwai wanda ma yayi shi a baya ni ma sai na ce amin a baya kuma da kai yanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda maganan da Imam Ahmad yace aka zo aka tambaye shi akan hijama ya manta da hadisin amma saboda ya dabbaka sai yace akwai sunna akai ni ma a take sai na yi wannan na dabbaka lokacin da kaho ne ba kaman yanzu ba lokacin da kaho ne yanzu kusan shekara wajen 26 zuwa da 7 na yi shi kuma da kai ka ji dadin jiki na ji dadin jiki na sosai na ji dadin jiki na sosai banda wannan kuma na biyu ina gani bai wuce shekara 2 zuwa 3 ba kafin corona nayi kahon nan da ake yi na gaba guda 27 a jikin dan adam shi Dr. Adam ya san wannan gabobin na jikinka ko kuna 27 eh 27 ban kwanta ne ba zama nayi kuma ana min atake da mike shi saka ganin ma'anar Abdurrahman garau ba sai lallai ba mutun ya ji ciwo kuma in ma mutun na fama tunda daga cikin fa'idarsa malaman tibbin nabawi sun tabbatar yana maganin sihiri shi kaho yana ruku in aka yi mutun sihiri idan aka yi masa to in Allah ya da musamman kan kwakwalwa kaga kamar yanda malaman musulunci suka kara wa juna ilimi alaka kwakwalwa da zuciya
wanda duk likitocin duniya akan wannan karatun suke gudana. Wasu suka ce hankali yana kwakwalwa. Suka ce Larabawa suna cewa wafiru dimagh da khafifu dimagh. Me cikakken hankali za a ce ai me cikakken hankali. Irin gaula-gaulan nan sai a ce khafifu dimagh wato kwakwalwarsa ragaggiya ce. Suka ce dalili na biyu لو ضرب الإنسان على رأسه ضربة قوية صار مجنونا. ده زاد كمتن دوكا ميكاريبي أكاي زي زما ما هوكتي سكتي إن دل هذا فإنما يدل على أن محل العقل الدماغ. سكتي إن يانونا كومي توبي نونا وانا أبو بفاتي إن ده حنكال نتنق أدميكي أكو قلوائيكي وانا جاهز المعتزلي ينا كان وانا فتوا وترواية دقى إمام أحمد akanta wata ruwaya daga Imam Shafi'i akanta Imam Malik Imam Darul Hijra da yazo kan gabar sai yace shi yana ganin hankali a zuciya take shi kuma ina dalilin sa sai yace ai Allah yace afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur Allah yace afalam yasiru fil adwa mutane ba su yi tafiya a doran kasa ba tafiya ta ƙara ilimi ko kasuwanci ko makamacin haka sai Allah yace fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha ya zamana suna da zukata suna hankalta da zuciyar aw adhanun yasma'una biha ko kunnuwa suna ji da ita sai Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar bata bata makantar da ido walakin ta'mal qulubu allati fi sudur bata tana makantar da zukatan da ke cikin kirazani in aka dode shi duk yanda zaka mai bayani ba zai gane ba sai suka sai ya ce to wannan kowace aya Allah ya jingina fa'idar ta zuwa gare ta sai ya nuna hankali a zuciya take Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Damashqi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a da yazo kan matsala a cikin majmu'u fatawa nasa sai yace dukkan su kowa dalilin sa mai karfi ne amma bari ai jama'a dalilan kowa sai yace na farko al-dimagh makanu tafkir yace kwakwalwa ita ce wurin tunani kamar yanda ya buga misali da zuke nan ko sai yace wal qalbu makanun niyyah wal aqd shi kuwa zuciya ko kuma ita kuwa zuciya ita ce wurin wato kulla niyya da kuma amincewa da abu sai yace idan kwakwalwa yayi tunanin abu zai tura wa zuciya zuciya in ta amince da abin sai ta maida wa kwakwalwa sakon sai kwakwalwa ya tura wa gaban jiki sai su yi aiki da shi to Allah saka alkhairi a doctor wakilin wani zai so ya yi makarin bayani na'am alakar da ke tsakanin kahu da kuma sihiri da doctor ya ambata na'am ta ina suka haɗu shi asalin sihiri kaga ana yi ne yana taba jiki kuma taba jikin da yake yi akan yi amfani da aljanu ne aljanu za su zo su taba jikin mutum ko su sa wani abu a cikin jikin mutum idan sun bibiyi DNA na dan adam DNA na dan adam shine aljanu suke amfani da shi shi sa kwayoyin halitta to shine akwai abin nan buruj nariya akwai turabiya akwai hawaiya akwai maiya to a wannan ne ake duba wannan ga yanayin DNA din sa shine buruj din kenan wanda wato Ibn Khaldun ya ambace shi a cikin littafin sa muqaddima nasa duk da yake asalin wannan maganar ya dauko ta ne daga Ahmad bin Ali Al-Buni Ahmad bin Ali Al-Buni wani malami ne daga cikin malamai wanda ya karantar da tsafi a duniya wanda duk wani matsafin duniya in bayi da littafin sa bai cika matsafi ba saboda tsafin da ya karantar a bangare na musulunci yayyo da mutane da sunan yana koya mutane sunayen Allah da sifofin Allah ya dasa guba a wajen bana so na ambaci sunan littafin saboda wani yana nan yana ya kasa ya tsare yana so ya ji na dai faɗi sunan sa ne amma ba zan faɗi sunan littafin ba guda biyu ne littafin wacce ta fi shahara aka fi sani ɗaya ce wadda ake abin amma na biyin shi ma tana nan amma ba zan faɗi sunan sa ba duka dai da unwani bambancin su suna ne to
wannan mutumin a ciki ya kawo wannan to aljani da in akai amfani shine zai zo ya shiga jikin mutum ya sarrafa to in aljani ya shiga jikin mutum akwai wata guba da suke ajjewa ta hanyoyin jini saboda manzo Allah ya ce inna shaytana yajri min ibni adam majaraddam aljani shedan da dangin sa aljanu suna gudana a jikin dan adam inda makwararan da jini ke bi a jikin sa nan suke yi sai su dassa abubuwan da suke dasawa yanda kaga kaman fibroid ga ya mace ba yana hana sperm ya shiga ciki har a samu ciki to wannan jinin zai hana aiki da ya dace a jikin dan adam sai ya toshe wannan wurin to idan aka yi kaho zai zuke wannan jinin idan ya zuke wannan jinin sai kaga mutumin nan ya ji shi sakai sai ya ta mamaki da hannun nan ma fa baya iya dagawa sihiri akai masa amma gashi yanzu yana iya daga shi kafan shi eh baya iya dagawa amma sihiri ne bai sani ba an masa kaho ya saki na gwiwar sa tunda daman joint ne to an yi masa a baya ko a wajen kugun sa yana ji kaman zai balle dama ana yi a guda ukun nan dama tsakiya daya hagun ana yi in aka kafa su to ana kafa su ana masa sai ya ji sakai ya ja bayan sa fa lafiya lau an gano wannan sannan a tsakiyan spinal cord din sa shi ma ana yi to in aka dasa masa kaga yana da jijiya ne wanda yake tafiya zuwa ga kokolwa yana sa yana jin wani zafi ko makamancin haka sai ya ji shi sakai sai ya ta mamaki to wannan wani irin abu ne wa'annan wato hanyoyin da aljanu suka dasa gubar sa a ciki to wannan idan aka abin nan zai zuke shi sai ya ji shi sakai baya jin damuwa ya bata wannan sai dai su fara wani sabo kuma amma ba wannan ba na'am malam adam doctor ya ce mutanen ku sun masa sun dadda sa masa ko suna kusa shin da baya na'am ko kuma wani laruwa take sawa mutum a yi masa kaho na kofuna sama da 20 sannan me kuke kiran shi eh to zan bada wannan amsar amma bari in dora akan wani batu da doctor yayi na suna maganan sihiri naga abin mamaki malam Abdulrahman na'am akwai wani bawon Allah da aka kawo shi tun daga binnin gwari aka kawo shi guri na na'am bawon Allah nan kusan shekarun shi biyu ko zama sai dai a zauna da shi amma baya iya tashi a shekara biyu a tsawon shekara biyu da muka tattauna da shi dai sai na fahimci kamar akwai alamun sihiri a tattare da shi sai na ce za a yi masa kaho malam Abdulrahman wannan gurin da ya tsakiyan kan ana tabawa sai ya numfashi aka sako bayan sa aka kafa kahon hunan da tsakiyan spinal cord din tunda in kana so ka lalata sihiri can zaka ji da wasu gabobin da suke da alaka da wannan wallahi alazim malam Abdulrahman ana kattafa su tun kafin a cire mataccen jinin sai ya ce mu dan uwan shi ke yi wallahi naji gaba ɗaya jikina ya canza to kaga nau'in sihirin da aka yi amfani da jinin wajen zuwa a gurbata jininsa jinin za a hana shi ya kai ya komo sai ya addabe shi sai ya kasance shi ne guban da yake damun shi a cikin jiki babu wata hanya da za a iya lalata wannan sihirin sai wannan hanyar da ya rufe yan halitta ya kawo sallallahu alaihi wasallam ana yin kahon nan ana gamawa aka taba kan aka taba wasu gabobin da suke da alaka da lalata wannan sihirin wallahi alazim malam Abdulrahman mutumin nan shiga da shi akai amma da kafa shi cikin kasa da awa biyu ko a cikin awa daya ban ma kai awa daya ba muka yi muka gama tunda mun yi aka kuma muka yi a baya sai ran dauke mu dan tsawon lokaci da shigan shi da fitowa dai mu ce awa daya wallahi da kafa shi ya taka ya fito alharin da kawo shi aka rike shi akai ma ɗansa sai yake cewa kai ya ko gode wa Allah ya ce rabon da ya ga baba ya ta kafa wallahi tun da ya samu jarabawa wannan shekara biyu to ba wannan bane abin mamaki a lokacin da ake yin wannan kafan ina da dabi'a daya in ina yi nakan karanta bakara abin da ya samu da ina yi har in gama a wannan lokacin da ake yi mai wannan kafan ana karanta bakara a wannan lokacin a cikin hukuncin Allah sihirin ke lalacewa ashe wanda ya mai sihirin na dan uwansa a gabar da muke kan yin kahon ashe a wannan gabar yana ta kai komo gidan shi wannan da aka kawo shi dan uwansa wasu daya ubansa daya wanda ya masa sihirin
ya je gidan shi wai ina wane yake sai aka ce baya nan sai ya ƙara fita sai ya kuma dawowa wai ina yaje matar tace baya nan wai lafiya kake neman shi ashe shi yana can yana ji a jikinsa shi da ya masa sihiran yana ji cewa ana bata wani sihiri yana ai kaman misali ne ya zance kaman plan ne plan A plan B kana lalatawa ma jinnin za su koma su ce ai an lalata sihirin nan sai a koma a sake yin wani Mala Abdulrahman ana yi aka gama zai suka koma bindin gwaro su washi gari irin ana ta zuwa gaishe shi a wani barka alhamdulillahi wallahi ka samu su yace ni na san ma me nake ji a jikina can sai ga wancan yazo dan wannan shi yana zuwa sai ya tsukuna gaban su tunda ga yayin su gaba ɗaya da yan uwa kashi uban su da kalmar shi shine dan Allah su yafe mishi a gaban su wallahi a gaban ɗan uwan shi me ya faru sai ce wallahi duk abin da ya samu wani ni ne subhanallah babban yayin su buɗe baki sai ce wallahi ba za mu yafe maka ba me yayi maka wannan mutumin fa Malam Abdulrahman ba kawai attajiri bane direba ne direban ma na trailer trailer kuma ta wani ma yake tukawa ba wani kudi ba ma tashi ba amma ɗan uwan sun ce babban abin da yake da shi shine shi akwai kyauta suka ce in ya tuka trailer shi ya dawo sukan siyo ice suka ce yakan siyo ice nan da yawa wani lokaci kafin ya kai gidan shi ma ice ya kare a titi saboda ba mutane ba mutane kawai kuma dan abin da Allah ya sa ya je ya farauto ya samu wani mutane ne shi kuma wancan dan uwan bakin cin shi kenan to shi me nayi shikenan ya zauna kai ya ba kowa a mutu to shi ya rike nashi mana ka dai ga rayuwa kenan dai Malam Abdulrahman to shi yasa mukan ba da shawara kaman gabobin da aka taba wa malam yana da kyau dukkan mutum a ci yana taba wannan gabobin lokaci bayan lokaci shi ne tambaya da ne maka cewa nake wani dalili yake sa a je a daddasa mutane irin kofunan malam shi ne na kawo misali da wancan wani lokaci sihirin akan idan ba wanda zai iya tsallakewa tunda masu sihiri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balan karamu yan karan kadamiya to wani ma za a mai sihirin har alalata a cikin wa'annan gabobin da aka taba ma wallahi shi bai sani ba sai dai illa iyaka abin da zai iya fahimta shine kai da aka yi min kawon nan ni na ci gaba ki dina na canza ne kalmar da mutum zai gaya ma kenan shi ya ji shi yanzu wani mutum ne sabo kila Allah ya kiyaye tunda wani abu ne wanda mai yi ba zuwa zai ya ce maka yayi ba ya ce yayi maka kila yana kallon kana wata babbar kujera a wata ma'aikatar da shi ba nan ba ko kuma yana halin wani abu na duniyan wanda kai bai kaddara cewa kai Allah ne ya baka ba kai kanka wancan matsayin sai ya je barkashin kasa sai ya je wancan sihirin to idan aka taba wadin can gabobin 27 sihirin za a lalata cikin hukuncin Allah sai dai ya je ƙara yin wani plan shi yasa yana da kyau kai da kake musulmi ka ya zama to dabi'a ce a gare ka lokaci bayan lokaci ka je kai kaho kamar wani lokaci ne ya kamata mutum ya rika yin kaho ma jikinsa ko da lafiyar sa yanzu kaga a shari'a akwai lokacin da ake tunda yanzu kamar da zamani yazo mukan gwada mutum gaskiya dan akwai wanda bai da lafiyan amma ba za a mai kahon ba saboda yana da karancin jini a jiki sai kun auna shi ke sai an gwada shi kaga wannan zamani ne ya kawo amma a wancan lokacin kaga babu wannan zan bada misali akwai wata baiwa da aka kawo tana fama da ulcer Malam Abdulrahman chronic ulcer matan nan ga shekadunta na asibiti daban-daban da suka nuna tabbas akwai ulcer ga ta a kwance ko tashi ba ta iya ulcer ya haɗa karkarinta baya da gaba sai dai asunkuye suke iya rike ta da suka zo na gansu aka gwada ta sai na ce gaskiya tana buƙatar a mata hijama kuma da izinin Allah za ta samu sauki dan za ta miki amma kuma tana da low BP jininta yayi ƙasa jininta yana reading 40-50 ƙasa sama yana reading 100 kaga yayi ƙasa sosai nace sai dai a yi hakuri a koma da ita gida ko a bata wasu maganin da suke da alaka da ƙara jini in jininta ya daga sai a zo a yi mata hijama domin yanzu in kai mata hijama ba ta da shashin jini kuma akwai hadari kaga kimiyya kenan ya shigo ya taimakawa lafiyan kaga zamani ya shigo ciki so nan yayyanta dayan har yana jin haushi shi bai yadda ba yana fada mun ai biya za su sai nace mushi ko nawa zai bayar ni dai ba zan yi mata ba dan ni dai na tabbatar da yi hadarin da ke cikin in an yi mata ya fi hadarin da su suke kallo tunda jininta yayi kasa kuma jini za a yi kuma jini za a yi ba duk da mataccen jini ne a wannan lokacin zai dan taimaka ma jikin ta dan kai komo kafin wani sabon jini ya tso malam suka tafi da cikin fushi sun bar wuri na kaman 11 na safe ana azahar sai ta fadi matar ta fadi tana faduwa aka runguma sai asibiti ana zuwa asibiti likita sai ya ce mutu ku ba ku da hankali ne ba ku kallon idanuwanta ba ku kallon tafukan hannuwanta babu jini a jikinta
kaga magana ta a can ta fito ta fito akai mata abin da za a yi mata sai aka sallame ta yau gobe jibi sai mijin ya dawo yana zuwa sai ya ce mu in yi hakuri wallahi a lokacin da aka kawo baiwa Allah nan suna kallon halin da take ciki ne suke kokarin a yi mata hijama dan an yi ma wata ta ba su labarin ta aka yi mata sai ta samu saukin ulsa to shine su ma suka zo a yi mata kuta samu sai sai ai ana shi ne a bisa tsari tunda lafiya aka zo nema ai ba a yi mata abin da kuma zai taba lafiya fa sai ya ce mun dan Allah in yi hakuri kaji shine sai yake bani labarin kaji abin da ya faru ranar da muka zo wajen ka da kuma bayan mun tafi sai muka gano lalle mu muke da lafi shine na dawo in nemi gafara tace Allah ya shiga mana gafaki da so wa'incan gabobin da doctor ya magana to kafin nan bari da san ba kuma da ya kamata mu ji amsar ta ya mu wakili wani ya tambaya ya wace ne alaka cike tsakanin ulsa da kuma hijama malam drawan saboda akan ce ulsa kaman wani gambo ne ko wani rauni are kuwa amma kuma sai aka ce gashi cire jini zai iya taimaka wajen warkar da wannan ciwo gundarin kaman yadda doctor ya faɗa zo akwai abin da ake cewa DNA shine deoxyribonucleic acid wasu wasu kwayoyin halittu ne wanda suke nawa malam Abdulrahman daban naka daban da doctor daban kowa daban amma na ƴaƴanka zai iya zama irin naka dan su ne ake gadan kwayoyin halitta ko da rikici ake tsakanin dana ne ko ba dana bane ana DNA zai tabbatar DNA nan shine kusan garkuwan jikin mutum dan shine immune system din sa ma'ana inda jini kai yake kai ya komo wannan immune system din kuma shi yake ba mu kuzari a cikin jiki kuma shine jinin mu shine red and white blood cells din da jinin yanda yake kaiwa yake komowa kuma a cikin cututtukan da Allah ya kaddara wa bawa in akwai misali kashi 100 to kashi 99 suna cikin jini a cikin jini madalla shi yasa a ilimi na hisa mun yi bini za a ce aje ayi bijin shi a gwada madal shi yasa a kimiyyar bature yanzu idan ya ce ka je ka yi kaho ko ka yi hijama ai ya dabbaka cewa kenan musuluncin gaskiya yake yi a wajen yin hijama ba zai ce ka je ka yi ba sai ya debo jininka sai ya ga akwai nau'i na bacteria a protozoa a fungi a virus ne a cikin kwayan jinin to wani antibiotic zai dauka ya baka dan ya danne wancan kwayan cutar mu kuma a musulunci ba haka bane ya za a yi a debe dattin wannan bacteria din da virus din da ma kowace tarkace ne a cikin jinin yayi waje kai kuma bawa ka samu sauki kaga musulunci shi ya kawo waraka ya kawo bawa sauki tunda shi kokarin sa ya raba ka da lalura da nake magana nan yanzu akwai wanda zai ce mun shi har ya gaji zuwa asibiti amma kuma bai taba yin wannan hijamar ba wani ma tunda Allah ya ci wallahi bai taba yi ba wani ma wallahi kana ga mai bai ma santa ba akwai wanda yazo guri na yace min in yi hakuri shi yazo yayi hijama ne nace dalili sai ce yana zaune ne kawai yana kallon mutasha sai ya ga wani shahararren malami na addini yana bayanin wannan kafin a musulunci da tarihin sa da yadda manzon Allah yayi da kuma benefit din da ake samu in an yi shine yazo ya dabbaka wannan sunan shi lafiyar shi kana to haka ya kamata musulmi su zama kaman to maganan ulsa din na'am maganan ulsa ai a cikin hanji take na'am kuma miki ne kan dan misali miki ne na jin yake dan taba wani kaso daga cikin bangaren wannan hanjin duk da ulsan kala kala ce akwai wadda hanji ce akwai wadda ta ciki ce akwai wadda ta kafa ce kamar akwai peptic da turanci akwai ulsa a kafa akwai a kafa ai akwai wanda yanzu haka yana cin ulsa ce ta rike mai kafa amma yana ta fama bai ma san me ke damun shi ba akwai leg ulsa wanda ulsa ce amma kafan take rikewa kadan daga cikin wanda suke da alaka da ilimin kimiyya ko ilimin bada magungunan musulunci din ma suka san akwai ulsan da take da kafa so idan ka zo zaka yi kaho abinda zai baka mamaki ba ulsa bace akwai gaba a baya a cikin wa'incin gaba 27 wanda in ka kafa kahon ka zo yi ma mai ulsan kana yi masa da izinin Allah ko azumi ne baya yi ya jira ya gani azumi mai zuwa da izinin Allah saboda hanyoyin da suke kai sakon jini na cikin jikin shi gaba ki daya an tsaftace su wannan wurin da mikin yake da kila ya ki ya warki yanzu an zuke wani kwayoyin cutar da suka hana ciwon ya warki ta cikin mataccen jinin sa tunda shi ma akwai jini a wurin sai kawai kaga ya samu sauki lafiya kada wayannan ba ma su da adadi to mu dawo kofunan nan da baya na'am su wani dalili wani ciwo ne ke sa ai mutum yayi kafon da za a samu shi kofi 20 da wani abu a hayan sa ai malam Abdulrahman gundarin mutum din shi gaba ɗaya in aka dauki anatomy din shi gaba ki dai gundarin sa in ka taba wa'incan gaba 27 din ma'ana ka wanke shi kenan gaba ki ɗaya kamar misali ne a ce ya zan faɗa ki cleansing ai cleansing system din sa ai tsaftace shi tas din shi shi sa koda su kawai nayi ko su kadai nayi
da izinin Allah sai na tashi in ce kai wai da ma abin nan haka yake haka zaka ji mutum yana gaya maka saboda mene baya rasa nasaba da kila da ma akwai ɗan ƙwayoyin cuta ne da gobe a cikin jikinsa wanda shi bai sani ba to an tsaftace wa'incan gabobin to me zai faru sai jikin shi ya ji shi garau sai kaje yana kokarin ya ji shi fada yake nema dan haka muka yi da wani ana yi mai wa'innan gabobin ana gamawa kalmar ta farko shine shi wallahi fada fa yake nema jikin ya ji kamar zai zama dan zaki zai ji zaka kai kamar zaka tashi ƙarin ƙarfi haka jikin kuzari sosai yanzu kaga mutumin da yake samun rashin kuzari a jiki ce kullun kasala shi da ya zauna baya yana ciwo bai iya tsayuwa sosai in ya zauna ya zaman ya dame shi mallan ya je yayi hijama kaji da yake nan mutumin da yake fama da rashin bacci ya je yayi hijama matsalar shafa ciwon koda ciwon hanta hepatitis A B C mallan ka je kai hijama matsalar ciwon basir yana zubar maka da jini ko ya tsuro ka je kai hijama mallan dukkan cututtukan nan akwai yadda ake yin hijama su kalilan daga cikin su ne ba za a yi hijama ba ban san karan kawo mace hata ne wanda yake da rauni wajen halittar sa koda wanda yake da rashin kuzari namiji ne yaje hijama ai an tsaftace jikin shi gabaki daya testosterone din shi dake bashi kuzarin namiji an wanke mai shi tas sai yaji kawai yanzu ba sai ya sha wata kwaya ba sai yaji shi kawai ya canja garau sai ya gano ashe da ma shaye-shayen kaza ma jikin ma ba wannan yake nema ba a'a waccan sunnar da muka watsar dai mu dawo kanta mu gaba bin mamaki mallam Abdulrahman akwai dimbin waraka dan da lokaci irin wannan ba zai ba da dama kai bayanin lalurorin da wannan hijama za ta warware ba to ita hijaman nan baya ga hadisi da mallam ya karanta mana na ranakun da yake dacewa a yi su an samu dama ne haka akwai kuma lokuta na yanayin yini misali da safi ko da rana ko da yamma da aka fi so a yi akwai shi kamar doctor ya wani bayani dazu zan dora akan sa jini na da alaka da yana tafiya da yanayi kamar aka ce akwai yanayin zafi akwai yanayin sanyi yanayin da suke mutanen da suke da dabi'an akwai zafi a wurin jinin su yana saurin tsinkewa saboda zafin gari da kuma kai komon su zai sa jinin su ya tsinke sabanin mutanen da suke rayuwa inda sanyi yayi yawa shi jinin zai iya daskarewa saboda sanyi yayi yawa zai iya sa jinin su ya daskare to in ya kasance za a yi maka kaho idan kamar lokacin sanyi ne muna amfani da yanayi na weather dan akwai wanda yazo za a mina ce lokaci ya kure sai ce ya zan ce lokaci sai ya ce mishi rana ta riga ta fito kuma daga inda ka tawo ka tafiya mai nisa kafin ka zo nan jinin ka ya tsinke ba za a taba jinin ka ba sai dai ko ka dawo bayan sallar magariba kuma haka muka yi dole kaga magariba ai rana ta sauka imma da la ko ayi da safe ko ayi bayan sallar magariba amma in yayin riski cewa akwai yanayin garin da ana sanyi sosai dan akwai kamar yanayin da muke yanzu ga ranar ma wani lokaci ba ta fitowa to mukan kalla bayan mun gode mutum mun ga lalle za a iya yi masa to sai mukan bi kuma jikin zai dauka yanayin zai dauka kuma bayan an yi masa zai dauka to sannan sai a je sai a yi masa kawo ana bashi wani sharadi na abin da zai ci kafin hijama da wanda zai ci bayan hijama mukan ce misali tunda lalurorin suna yawo ne a cikin jini mukan ce mutum yazo yayi hijama a lokacin bai ci abinci ba dalili shine an fi samun abin da ake so a cikin jinin dalili lokacin da ya ci wani abu wa'innan ƙwayoyin halittun na cikin jini za su je farautan wannan abincin kuma kila su ake so a kama ba za a kama su ba amma daga lokacin da ya zo bai ci abinci ba aka masa hijama da izinin Allah ana yi aka gama da kanshi ma zai ci alhamdulillah haka ya zo a cikin littattafin musulunci haka Ibn Hajar al-Asqalani ya fadi a cikin Fathul Bari da ya zo sharhin hadisin haka Imam Ibn Qayyim al-Jawziya ya fadi a cikin Tibbun Nabawi haka Abu Nu'aym ya fadi a cikin Tibbun Nabawi nasa haka kuma Imam Nawawi ya fadi a cikin Sharhu Sahihu Muslim haka Mubarak Furi ya fadi a cikin Tuhfatul Ahwazi haka kuma Imam Abu Dawud da yazo da shi a cikin sunan dinsa malaman da suka yi sharhi kama daga kan Abadi da kuma su Ibn Qayyim a wannan bangaren haka dukkan su suka fadi da Imam Khattabi a cikin Ma'alim as-Sunan haka sauran malamai da suka yi sharhin hadisai duka in alariqin haka suka ce ba a ci komai ba sai ka zauna a yi maka zai tasiri na'am to ga gudun ban baka na to bayan amma mutum hijaman kuma akwai karantarwa na abin da ya kamata yi shi akwai na'am kaman bincike sai ya nuna in aka maka hijama aka ɗebe datti a cikin jinin ka na toxins kaman da turanci kaman guba yanzu jikin ya dawo gubar jini ciwon da ke da alaka da guban da ke cikin jini bayan an tsaftace jikin yanzu ya dawo sai yau sai mu ce to duk abin da ke da alaka da protein kuma kada ka ci zan ba kawo misalin protein din nan protein din nan su ne kamar nama
kaman kifi, kaman kwai, kaman wake, kaman madara. Mukan ce kakkace protein saboda me bayan an ɗebe mataccen jinin a cikin jikinka. Sabon jinin da yake tsatsafowa daga ƙashin ka tun daga nan jini yake tsatsafowa zai fara haurowa ya zagaya cikin jiki yanzu zai dinga yawo ne yana guje-guje. Sannan zai dawo ya daidaita garkuwan jikin da kankin kansa ma ba sai ka ci komai ba. Kaga wata hikima kenan. An cire mataccen jini, sabon jini ya taho da an toshe shi ya zo ya wuce ya koma saboda ba shi da hanya. Yanzu an ɗebe mataccen jinin sabo ya taho ya kai saƙo in da hannu ne ke ciwo sai kaga ya daga hannunsa kawai haka hannu ba zai ciwo to kaman dai hanya ce yanzu an yi sabon kwalta zai sako mota daga 50 haddari yazo ya wuce da ko in yazo a 10 a 20 zai dinga lalabawa dalili yanzu an mai dollop an dora mai kawai zai ci gaba da tafiyan shi ne kawai lafiya to gaskiya wato ba zai je toshe ramuka hanyoyin jinin ba tunda an riga da shi protein wato zai je toshe ta toshe hanyoyin to yanzu shi yasa sai mu ce kada ya ci sai ya bari sai gobe bayan jikin ya gama daidaita kanshi da kanshi Mallam Abdulrahman akai hijaman ya goma ya danci abin da Allah ya hore wa shi gari ya ci gaba da rayuwa sai ka ganshi ya dawo mutum sabo na wannan ranin ne kawai na wannan ranin ne kai ba zai ci wannan ba ba shi gari yana so in ya so ma ya hada da bashin najiya da na yau sai ya hada sai ya ci abin shi mumin yadda amma dai dan yi hakuri na wannan ranar dan jikin ya daidaita kansa da kaskin da musulunci yana son ya baka duk abin da za a samu a same shi ne da ingancin sa kuma a same shi da kastashin sa shi yasa yake tsaftacewa yake kiyayewa na ayi kaza a taba guri kaza a taba guri kaza taba wuri kaza kuma na da alaka da wuri kaza na sha na fada dazu kada mutun yazo da wata larura a koda ke damu na sai a ce to bari mu dan fara taba kanka mallam ai nan ne yake rikewa a kai dai tunda har kaya da cewa wanda zai maka ya san me yake shi ya san ina zai taba da yake da alaka da kodar taka bari mu dawo wajenka kada maka lada zuna maka wata tambaya sai ka wuce lungu ka wuce maka lawo kamar a Sudan din nan da kuka zauna ya yanayin zaman sa din duk eto gaskiya kamar yadda na gaya maka na ce ni ba a Sudan na fara hijama ba duka rayuwata a Sudan lokacin da naje kawai akan neman ilimi na tsaya ai shi sa na ce ma kawai daga majalisin malamai sai jami'a ba inda nake zuwa da ya wuce wannan in kaga na fita to naje neman littattafan da zan siya ne ko in shiga library in karanta amma abin da yake da alaka da wannan kwata-kwata ni ban bi shi ba sai dai kawai littattafai da zan dan karanta da yin bincike akan abin nan din tunda na san shi ne tun ina Najeriya ban je Sudan ba kuma tun ina Najeriya na dabbaka shi to kai makala tun da kai shi kuma har ka ji lafiyar jikinka ta inganta fiye da yanda kai shi kafin kai ko tunanin ku assasa wasu kaman asibitoci na musulunci tun a lokacin da za a rika yin hijama din ba ana kuma koyar da wanda za su rika yi wato Mallam Abdulrahman akwai wasu abubuwa da yawa da saboda fitina na al'umma shi yasa wasu abin sai in shiru in ana magana in yi kaman ma ban san su ba na san na karanta su na san su amma saboda kana budewa to wani zai zo zai fara damun ka ni kuma abubuwa na da yawa to wannan fardhu kifai ne in aka samu wanda suka sani shikenan sai ka karfafa su akai kai kuma in ka zo karatu dalibai na da nake karatu da su in na zo kan gaban duk abinda na san na sani zan yi kokarin in loda musu shi saboda ni ina musu ne a babin karantarwa saboda ya zama musu fa'ida amma in shigo cikin al'umma in ce kaza bana yi ko ana magana sai in shiru in nuna kaman ban san shi ba amma in gaba ta zo na ilimi da zan karantar da dalibaina zan tsaya in karantar da su in a jami'a ne zan musu in a gida ne da muke karatun zaure zan tsaya in zazzage musu amma a cikin mutane bana faɗi to akan makalla wasu sukan ce da aka yi mutum hijama a kwanakin farko 1 2 3 ya zamana yana da nuna rukuni a tare da shi akan makalla ko ka iya hango hikimar su na matso da nuna rukuni kusa da wanda aka yi masa hijama asali shi nuna rukuni flushing yake yi abinda ake nufi da flushing shine yana wanke duka wani gangan jiki da abinda ke gudana a jiki saboda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam hadisin Anas dan Malik hadisin Imam al-Bukhari wasu mutane na Uraina suka zo Madina suna fama da suna aman jini wanda wasu malamai sun fassara shi ma da ciwon hanta
sai manzon Allah ya ce a kai su su sha nonon raƙumi da fatsarin raƙumi da suka samu lafiya sai suka kashi mai kiwon da kulawa da dabbobin tunda na baitul mali ne sai suka kada dabbobin kaga sun yi robbery kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin haka sai ya ce a bi su sun gudu ba a kama su ba sai wajajen 12 na rana da aka zo da su sai manzon Allah ya sa aka yanke hannunsu ta dama da kafarsu ta hagu sai ya sa aka farfasa musu idanuwansu idan na ta zubar da jini suka fara roƙan manzon Allah ya rasulullah agithna ya ma'aikin Allah a agaza mana da ruwa sai manzon Allah ce ka aba su har suka mutu suna mutuwa sai Allah ya saukar da aya a cikin suratul maida shine sababu nuzulul aya innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم سي الله يتبت ده كنت إنما زال أي كسكرون قد أني شيني تقولي مس إدن دي يبربس إدن وانسو شيني الله بي أمبتا أتكين آية أما دك سوران هو كنت الله يابئي تو كاغا أنان شي واتو نون الرقمي أتكين بنتكي يانونا da shi da fitsarin yana da wani sinadari da baturi ke kira alkaline a jikin sa to kuma alkaline din nan yana daga cikin abubuwa a duniya an tabbatar da ababan nan guda biyu suna da alkaline ruwan zamzam da kuma nonon raƙumi ko fitsarin raƙumi shi yasa Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wai mutane ba sa dubi zuwa ga raƙumi yanda Allah ya halice shi saboda shi raƙumi a ɗabi'ar sa da Allah ya halice shi ya kintsa masa yana farautan duk wata itaciya da akwai magani Allah ya kintsa mata shi yake ci wannan dalilin yasa a hadisin Imam An-Nasa'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace alaikum bi albanil baqar fa innaha tarummu min mukhtalafil ashjar na hore ku da shan nonan sa saboda ana umurce ku da yi hakuri ba na raƙumi ba na sa ina son buga misali ne da shi yace hikimar saboda sa na cin ganyayyaki da itatuwa iri iri to akwai magani a cikin sa saboda haka shi kuma raƙumi a bincike ya nuna na duniya a duk bishiyoyi babu bishiyar da tafi magani kaman bishiyoyin da suke da kaya masu kaya duk wata bishiya mai kaya to magani ce to kuma raƙumi duk kayan duniyan nan shi yake ci shi yasa kaga nonon yake tacewa fitsarin ma yake tacewa magani ne a karan kanta to wannan maganin wato wa'annan kayoyin da yake ci to magungunan da ke ciki shi yasa in kana so ka san magani duk itaciyar da kaga raƙumi ya ci wannan itaciyar ka sassaki wato sai wata ka ajje ka jika ta ka dinga sha zaka ji ka garo ka wani karamin doki saboda magunguna ne a cikin sa to kaga na raƙumin nonon ya shiga ya tace abubuwa kaga yana maganin ciwon hanta yana maganin ciwon koda sannan yana maganin mai ciwon HIV sannan yana maganin wanda yake fama da ulcer yana maganin sa to zaka ga abubuwa da yawa kai duk wata cuta da ke yawo a ciki zaka ga yana maganin sa saboda yana shan sa zaka ga yana masa flushing har fitsarin sa in zai lura zai ga ya canza yanayin sa saboda amfanin da yake a cikin sa saboda haka in ma mutun yana so zai iya hadawa shine da nonon da fitsarin sai ya gwamutsa su zai ga ya canza ya koma kaman aizal to idan ya shashi duk wata cuta da ke gudana zai masa zai wanke shi tsaf zai ji shi ya tashi garau lafiyayye mana Abdurrahman hatta baccin nan da in ka farka da safa zaka ji ka kamar an maka duka ko in ka sha nonon raƙumi hatsarin da fitsarin raƙumi in ka tashi da safe har sai ma an ce ah wai me ya faru ne zaka ji ka kawai kaman ka gudu kumari da kuzarin da zaka ji ka a tattare da kai Allah zai kara boosting din immune
masa hijama a duk wata lalura take damun sa a ce a hepatitis gare shi ko HIV nan da ake ta ci ci kuci akai ai ba magani mu muna jin su dai kawai ai musulunci akwai magani amma magani na tafiya ne da belief kai da cewa manzon Allah ya ce akwai magani kawai ka je ka jaraba to amma wani sai ya kira ka wani sai ya ce ciwo kaza ke damuna dan Allah in an yi hijama nan za a warke sai mu ce mishi in Allah ya so to mallam Abdulrahman me zaka ce masa babu tunda kuma na hannun Allah babu da zaka ce masa saboda in da ya ji cewa kawai eh imanin shi ya kai cewa hijama tana warware lalura mallam yaji yayi imanin shi ya kai cewa nonon saniya wannan nonon saniyan tana cin kowane irin nau'in ganye to magani ce ya sha imanin shi ya kai fitsarin raƙumi da nonon raƙumi magani ne ya sha yayi hijama ya dauki wa'annan a matsayin magani ya dinga shan zamzam ya ga ikon Allah to duk muka bar wa'annan yaya yanzu akwai wanda ta zo da lalura mallam Abdulrahman kawai amsa da na ba shi ne ce kuna da zamzam suka ce a na ce ki je ki dinga samu zamzam kina sha wai baban to bayan wannan babu wani abu sai nace ni a imani na kaga bai yarena shi yanzu ya fusan ka rubuta mai police a ce ya je pharmacy ya sai wannan antibiotic kaza dubu kaza wancan kaza wannan kaza bayan wancan aikin da za su yi masa yafi na wancan antibiotic din saboda isar da sakon da za su yi a cikin jikin shi na magani wallahi wancan ba zai yi ba saboda an mai hijama an wanke shi ko ba a wanke ba yanzu ya zo yana shan wancan nau'ikan magungunan da musulunci ya tabbatar da cewa magani turawan ma sun tabbatar da cewa magani ne kai ya zo ya biya sha kaga sai ya ji shi kawai ya zama gari lokaci ya ja bari mu koma ga masu kallo da saurare su bari tasu gudunmuwa insha Allah ta'ala jama'a masu kallon mu da sauraron mu shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio muna kuma tare ne da malamin mu guda biyu Sheikh Al-Imam Dr. Muhammad Baba Ahmad As-Sudani da kuma Dr. Adam Aliyu Swale waɗanda suka yi mana karatu akan abin da ya shafi hijama karkashin maudu'in mu na likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hijama wato kaho kenan duk waɗanda suka bi wannan karatu tun daga farko har zuwa yanzu lalle ina jin su kansu sun zama su kananan likitoci a kankin kansu saboda ba karamin karuwa muka yi ba wanda zamu iya samun abubuwan da zasu inganta lafiyar mu da kan wata ila ba ma sai mun je wajen su mallam Adam din ba wanda ya gagare mu ne shine zamu tafi can dan mu tsaye mu nemi taimakon da su kuma zasu yi mana Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi yanzu lokaci yayi da zamu bar mai kallo da saurare mu bashi damar da muka saba bashi don ya kira yayi tambaya a karkashin wannan maudu'i namu na likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tambaya malamai kuma suna shirye da su bashi amsa gurgudan fahimta alalibe mu alambobin da muka saba badawa wato 09096419699 da kuma 08145687375 sai kuma lambar da muke ba wadanda suke biye da mu a sauran jahohin da ba Kaduna ba ga ta na ita ma an kafe ta a kwatin talabijin insha Allah ta'ala za a yi amfani da ita a kira a yi tambaya da sharadin rage sautin radio ko kuma sautin akwatin talabijin idan an kira don wannan shine zai bamu damar jin tambayar da ake so a yi sannan wanda suke da buƙatar a tura musu wannan karatu insha Allah ta'ala dan uwa mallam Muktar yana tura muku a lambar da muke ba ku har kullum wato 08076744373 sannan akwai kuma shafin mu na Facebook wanda ake kira da Ishaq Abdulmumin sannan kuma ga sunan YouTube din tafarkin magabata wanda insha Allah ta'ala duk in aka bi za a iya samun wannan karatu shi ne shafin Facebook yanzu haka kai tsaye idan kai clicking ka bude wannan shafi insha Allah ta'ala zaka samu wannan karatu a duk inda kake a cikin duniya Allah ta'ala ya taimaka kuma Allah ta'ala ya ba mu sa Allah ya sa a dace kuma kamar yanda na faɗa cewa wanda yake so a tura masa ta WhatsApp ga lambar waya 08067443973
sannan wanda kuma yake so a tura masa ta Telegram, akwai adireshin mu na Telegram wato DITV Dausayi Musulunci. Idan mutum ya je ya nemo DITV Dausayi Musulunci, insha Allah ta'ala zai samu wannan karatu an tura masa kai tsaye tare ma da lambobin malamai, ba sai kun kira kun ci a baku lambobin malamai ba, duk malaman nan guda biyu za ku samu lambobin su insha Allah ta'ala a Telegram din mu insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da muke magana? Hussein Ibrahim daga Darazau jihar Bauchi, ka daga murya ka dan muji me kake so kai tambaya a kai. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. To mun gode kwarai. Amin Malam Hussein, mun gode kwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Na'am. Daga Taraba, amma magana ka bata fitowa dan uwa daga Taraba. Ko za ka saki laliban mu dan mu ji ka da kyau. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Alhaji Abubakar daga ina? A garin Yawuri. Alhaji Abubakar, muna tare da kai, mecece tambayar ka? Eh, mecece tambayar ka? To, da farko dai na muku fata ta alheri dangane da yin tuwa da waɗannan abubuwa na fi a jihar Kano. Sai mu gode Allah ka kan mu da alheri. Amin ya rab. Sannan kamar na rijiya malamai sun bayar akan maganar shan To insha Allah malamai za su amsa maka. Amin. Alhaji Abubakar, mun gode kwarai. Assalamu alaikum. Lafiya lau, wake magana? Na'am. Salamatu ce daga Jakarta. Salamatu, tambayar ki. Da Allah malam gida da zamu da ake yi an yi wa mata. To insha Allah zaki ji. Ko Allah ya Allah ina zan samu malam din. To duka zaki ji malama, salamatu insha Allah. To na gode malama gida. Amin amin, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya rabbi. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم. بركة لي واكي يا مغانا. نعم مالا يعقوب. نعم بركة شيني مالا كمان يحكينا ذلك كلهم ولن هكا. أبو ينا ياو تجين تجين شهكا. اي. ما أنا هي ما ولن هجاما دي. ما سندن كمان ينا دي دكارين تجين هكا. أما يعيكي أي بشي ولن هجاما دي. فاتا دم تجين هكا. To insha Allah za ka ji amsa malam ya fuda. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da muke magana? Mun da Dahiru Daura. Hamza Dahiru daga Daura ko? To muna jin ka Hamza, tambayar ka. Tambaya ta shi ne malamin da yake yin dama din na aina. A Kaduna yake. In sha Allah za a samu. To mun gode. To Allah ya sa. To mun gode kwarai a Hamza. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am, da muke magana? Malam Usman ne daga Kurun Bashi Kaduna. Assalamu alaikum.
da muke magana. Na'am? Abdulkadir daga Taraba, tambayar ka Abdulkadir. Na'am? To gaisuwa ce ko? To mun gode. To mun gode kwarai Malam Abdulkadir. To mun gode kwarai Malam Abdulkadir, mun gode kwarai. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, da muke magana. Muna da Umar Abubakar daga Benin wani. Malam Umar, muna jin ka. Ina son Malam Salihu Awan ne, ina son nan kuma. To insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da muke magana. Na'am, Bello, tambayar ka. Da fatan Allah, malamai da alkhairi, kuma Allah ya mai su gida lafiya. Amin, amin. Wato tambayar da zan yi ga dakta, musamman ga akwai wasu likitoci da suke bayani a kan wasa. Wasu likitoci haka su suke mai ulsa bai son hayakin taba sigari, bai son abubuwa ne da shi nan ko abinci da zafi haka su mai ulsa bai son. Duk abinci da kuma ban kai shi ba da in Allah ya sa azumi ya zo sai ka kuma biya yawancin mutane wasu sai su ce ba za su yi azumi ba da mai suna da ulsa. Kuma za ka samu yawancin irin wannan mutane za ka samu waɗansu daga ciki za a ga suna shan hayakin taba sigari wasu na shan yaji wasu na cin abinci da zafi. To shi ne abin ke ɗaure man kai me gaskiyar lamarin. Shi ne nake tambaya da rasta in a suna ya fahimtar. Yin haka ne na warka ko yin sauƙi na tattu mai irin waɗannan abubuwan. Tattu ya abin yi. To mun gode kwarai ya Bello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Abdulmalik daga Bazeji. Abdulmalik daga ina? Daga Bazeji, Niger State. To Abdulmalik, muna jin ka. To muna so Malam ya gaya min batun maganin asma. Na'am. To insha Allah. Na ji muryar ba nufi. To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanda ba ka da yan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da muke magana. Ibrahim daga ina? Daga lafiya. To muna jin ka Ibrahim, tambayar ka. Mai tambaya na da Allah ya ne zan yi ba su da malam. Za ku haɗu ta waya in Allah ya yarda. To da Allah muna neman lambari. To in Allah ya yarda za a baka Malam Ibrahim. Ba da za ka da ne. Amin Malam Ibrahim. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Ana da mun barka da dare. Barka da yawa ke magana. Suleiman Muhammad? Sa'idu Muhammad. Sa'idu Muhammad, muna jin kamalin Sa'idu. Alhamdulillah, tabbata ta ni na kasance ina fama da matsala kamar ta wajen yawanci dan azumi na ta da nan sai ta ce zan yi tsaya duka na azumi na wani kuɗi ko biya. Ta kan tashi a lokacin azumi. To sai zaman ke yawanci da ga tsaya azumi na kamar guda ɗaya biyu uku biyar daga nan zai tashi wani komai zai na kashi da amma kuma ina jin azumin na koma cewa ya ga bayan sallah na ga na wurin kare zan yi na ce ba dan ce ga kira ta ne sai shin a mutum ne kullum kana magana ne za
ne ji na fara gudu ne na ga na kasa don tsaya ko ko a to din da yake za ta amfani da magunguna to amma ko inda ne zai zo shekara da yake da shi yadda ji na ce azumin ne ko ba su ne din na gura da ina kasa ta da din gona insha Allah za a amsa maka malam Sani. Bari mu fara da tambayar farko ta Hussein Ibrahim da ya magana akan ko kuma mun fara da wancin mai cewa shi fitsalin rakuman na matukunna ba na jisa bane kuma ga malam ya ce a sha shekara bakallau tambayar nan ta kace to bismillah wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd inda ya bibiyi karatun da kyau zai fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni a sha fitsarin rakumi da nunan rakumi to kada ya manta cewa hatta a cikin littattafan fiqhu na malikiya kamar ishmawi an ambaci cewa dukkan dabbobin da ake cin su fitsarin su ba najasa bane to ya sani cewa ba najasa bane to saboda haka manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni kuma Allah bai taba sanya waraka a cikin abin da yake najasa bane shi ya halice mu kuma shi ya haramta mana najasa kuma bai taba sanya waraka a cikin abin da yake najasa ba saboda haka ba najasa bace to alhamdulillah shi Hussein Ibrahim gaisuwa yi sai kuma Bello da Saidu duk suna magana akan ulsa shi Bello yana magana akan cewa za ga mutane suna cewa suna da ulsa ba su cin yaji ba su san tsami ba sa kaza to haka idan aka fara azumi kuma sai ga sun zauna kusa da wanda yake shan taba ko wani wuri na hayaki kuma suna shakan hayakin alhalin kuma sun ci hayakin na cutar da su misali so shi kuma Sa'idu yana magana akan cewa idan ya fara azumi 6-7 daga na ursan shi ke tashi amma azumi na 1 har zuwa na 6 babu ursa sannan kuma da zarar Ramadanan ya wuce sai ya nemi ursan ya rasa kuma kala duka waɗannan tambayoyin naka ne to shi wannan da yake da ursan ke tayan masa a satin farko na'am sannan kuma talafa masa bayan azumi ya wuce me ya kamata ya yi na farko dai Allah madaukaki yana cewa fattaqullaha mastata'tu na'am ku ji tsoron Allah gurgudan iko akwai alamar shi dan ne yake so yi wasa da shi duk lokacin da yazo yi ana azumi yayi azumi kamar yanda kowa ke idan lalurar ta zo masa da ba zai iya ba Allah ya sani kuma ya san cewa ba zai iya ba daga nan sai ya kame daga wannan lokacin sai ya dinga neman magani yana amfani da shi amma ya ce ba zai azumin ba kwata-kwata saboda wancan buƙatar ba daidai bane sai dai zan bashi shawara ya nemi nonan rakumi hada da fitsarin rakumi ya gwamatsa su ya dinga sha in Allah ya da kafin wannan lokacin in ya zo zai yi azumin sa garo in yayi azumi in zai yi sahur ya sha nonan rakumin ya hada da dabino idan zai yi sahur ya hada da dabino in ya sha nonan ya hada da dabino in Allah ya yarda har a gama azumi wannan ulsan ba za ta tasa ba za su ba zai tasa masa ba kuma zai azumin sa kamar yanda kowa ke yi da izinin Allah to shi Bello shi kuma Bello yana maganar cewa waɗannan matsaloli da suke fama da su na ba su san tsani ba su san yaji ba su kaza uzurruka ne a shari'ance da suka sahale musu su aji azumi idan Ramadan ya zo ba a cewa uzuri ne da kai tsaye da zai sahale musu sai an tabbatar da yanayin ciwon idan ciwon kwata-kwata yana jigata su ba sa iya yin azumin ne in sun dauka kwata-kwata to anan musulunci ya ba su dama wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin waɗanda suna yin azumin amma a wahalce suke yin azumin Allah ya ce su ciyar da miskini a kowace rana makwafan mutum ɗaya wannan idan uzurin hakan ya zo kenan to sai sun duba sun gani amma ba za su yi hukunci kai tsaye ba su ce saboda wannan ba za su yi ba sai sun gwada
Allah ya saka maka. Malam Adam. Salamu ta ce wai shi ka wannan ana ma ana ma mata. Sosai to. To wai ke musu. Ana yawa mata ma ke musu. A saboda yanayi na shari'a gaskiya mu kaman aure mu muna da bangaren mata da bangaren maza. So in buƙatar ta taso mace ce take so ayi mata to akwai macen da ita ke kula da mata ko in ce akwai matan da suke kula da bangaren mata. Wato na fahimci malam malam ya koya ma iyalinsa kamar yadda malam ya karantar da mu yanzu ita kuma iyalinka ta koya ma mata sosai ma don haka wannan dalilin yasa yanzu ana da matan da suka iya akwai su ni har ina so ma in Allah ya taimake ni in samu wani lokaci saboda lokutan ne kusan malam Abdurrahman kullun a kula suke wato mutane su iya ya kasance a ce ma a gidana ila zan iya yi ma kaina da iyalaina na san gababban da za a je a tattaba na san dalilin taba su kar in je in yi kuskure tunda komai ake so a yi ana so a yi shi ne a bisa tsari kuma a bisa doka kuma bisa ilimi kada kawai na ji na ga wani yana yi ne kuma in je in yi in je in balle mai wata hanyar jini in janyo maka ina matsala ina yawan faɗan wannan maganar kusan a kiyaye gaskiya balle ma kamar inda ake tabarwa akwai wani riƙal hadwa anan kwakwalwa malam in ka je ka taba wannan wajen yana da alaka da warware matsaloli da yawa to akwai wani wurin kuma da dan bambancin su da wajen bai wuce mita ɗaya ba kana kuskure ka taba wajen kuma mutumin nan zaka hauka da shi to shi wancan da kace yana taimaka wancan DJ da kace an taba tana taimaka wajen warware matsalolin da suka shafi kai sosai hadda wanda ake ganin sa kaman ko gaura-gaura ne shi haka bare ma kuwa ai duk matsalolin da ya shafi kai Allah ya kawo ƙarshen ta ka taba wajen da izinin Allah zai warware ko a ce ma irin ba rashin gaula-gaula ba a'a akwai wannan zaka ganshi kawai shi kwata-kwata ma fahimtar karatu ce baya da shi malam ya je ya kwatanta wannan ya ga ikon Allah yawancin ɗaliban da suke da alaka da koyon likitanci ko na musulunci ko likitanci na turawa zaka ga su suka fi tururuwa wajen zuwa su ce ai musu hijama saboda kwakwalwar ta ƙara budewa ta dauki karatu wanda kuma ba wai su kadai bane suke cancanci haka a kowa ma ya cancanci je tunda ai kowa yana so a ce shi ma shine gwarzon dalibi to amma wa'ancin an fi samun su da yawa ga bangaren dalibai wanda za su ce ina karantar medicine ne ko pharmacy ina son ai min hijama da ta buɗa min kwakwalwa an fi samun wa'annan to ina ƙara ba mu sauran ƴan uwa shawara ba wai sai mu masu wancan karance-karancen ba a'a duk mai karatu kowane iri ne yayi dan kwakwalwar shi dinga kama abu ta kuma rike shi gam kamar yadda ya kamata to su mata idan suka zo tunda ba kai ke musu ba mata ke musu ɗan uwansu amma wa ke taimakawa wajen gano abin da ke damun su consulting misali kaman ganawa da su ni dan gana dan a gano matsalar su in na gana da su ne muka tattauna da su sai in shikenan sai ka sanar da su su masu aikin kawai a takarda ai a rubuta musu a takarda kawai za a yi a bata su kuma za su fahimci su kuma sun san yaran turancin ai kaman likitanci ne na Bature yanzu zai za ka ga wata aidin ma ba za ka gane a ba ce kuma ana ba pharmacist din tana kalla kawai sai ga tana haɗo magunguna to su ma haka wannan yaran ana zuwa aka duba ki aka tabbatar da kaza ke damun ki za a miki hijama ne ko eh aka lalura kaza ana rubuta takarda aka baki ke za a ba mu a ce ki kai musu kina ba su sai a dauke to shikenan kawai za a ce biyara to ka san duk abin da aka ce jini zai fita daga jikin mutum wannan zai yi tunanin to lalle sai an yanka shi tunda kuma kai ma ka rannin bayani shi wannan yankan kuna allura a wuraren ne dan ya kashe jinin ya kashe zafin wurin ko kuwa ai malam Abdurrahman ba zafi a last program da nayi akwai wanda bayanin da nayi shi ya gamsu ya ji kuma yazo yayi yace da ya san haka abin kai wallahi da tuntuni yayi yace mun shi ya daga cikin mutanen da ba sa san a taba lafiyar su shi ko allura aka ce za a yi mai gaskiya yana cikin zulumi babban mutum ne da yazo da aka hijaba gama ce wai an gama ki nace an gama wai da ma an gama ki nace an gama shikenan nace man shikenan wallahi ai ba zaka ji zafi sannan babu allura ai ba dalili malam Abdurrahman lokacin da aka dauko su wa'annan kayan aikin cops din aka saka su a inda ake so a cire mataccen jini lokacin da ya dinga zuko mataccen jinin da guba da dattin da ke cikin jininka a lokacin zai tara shi ne kaga wurin ya dago sanda za a tsatsaga ba kai za a taba ba yanzu wani ma har kai ka gama ma wallahi kaman ma ba mutum kake taba ba saboda ba cikin shi ake taba ba wato ba a yin tsagu har sai an gama tattara har sai da jin ya ai sai ya gama tattarowa akwai lokacin da za a bashi zai nuna maka ma misali zan bada misali guda ɗaya ana kamar wannan ciwon da ake fama da shi na infection din nan malam Abdurrahman akwai gabar da in ka saka shi wallahi alazim kafin ka gama saka sauran ma za ga gurin ya shata yayi bakin kiran shi ma infection yana biyo sosai yana biyo jini ya fita ƙwarai kuwa
ai ba ciwon da ba za ka masa hijama ba, kana kafawa a gaban infection din kana saka su su biyu ne kafin ka gama sawa kila 27 ka sa biyu kaga sauran 25 kafin ka gama sauran 25 din wurin shi har ya riga ya tabu kana tabawa kuma ka gama sai ka ji mutumin ya ce maka kila da yana yawan yin fitsari ne ko kuma kila yana ganin farin ruwa na fitar gaban sa ko dangi kirin abin da infection din yake haifarwa sai ka ji ya ce wallahi kuma kaga na samu sa amma imani fa da hakan amma shi zai saka tabbatar da haka kuma an ce azuna ki ko kamin da ya akwai wanda za a ce ya zauna akwai wanda za a ce sai ya kwanta ya danganta da yanayin da zai ba mu mai aikin damar yayi aikin shi yadda yake so so za a yi a kwance za a yi a zauna to kuma lokacin da yake dan kamin da na fada babu wani fargaba na cewa babu fargaba ai jini zai barke babu ko kada ai shi sa aka ce a yi shi akan kaida a yi shi kuma akan an san me za a yi kamar misalin da na bayar dazu akwai wanda suka zo bayar da ba su yi ai musu ba karshe ba ai musu ba amma yin fa kin yin shi yafi ai musu alheri saboda lalurin da ke damun tabba zai yi ai mata a lokacin ba amma daga baya sai suka fahimci cewa kuma kin yi mata shi ne alheri din kuma karshe kuma daga baya to ta samu sauki kuma akai akai mata kuma daga baya bayan jininta ya zama za a iya taba shi kin shi sa kamar ɗan uwan kusan wasu sana'a su ce to gaskiya ina ƙara ba mu shawara sai an ƙarasa zamani a ciki sai zamanin tunda madalla ko dan saboda harkar jini ce baka taba wancan ka taba wannan ba komai nashi disposable ne shi to shi wanda za a yi ma shine zai taho da kofunan sa koko a wurin ku zai zo ya sai ya danganta in yana da shi zai zo da shi sai a yi masa in ba yi da shi zai zo ya saya sai a yi masa ka'idar dai shine in aka yi da hannun safan hannun da ake sawa da duk kayan aikin da aka yi daga nan wajen kuma an yi wajen su kenan to ana iya zuwa a yi ma mutum da kofunan da basu kai na malam ba yawa akwai za a iya amma dai for better treatment misali kamar abin da yafi so misali akwai wanda shi bai taba malam Abraham to mukan ba da shawara kawai mu ce a wanke jikin shi da baki daya kaga tunda shi bai taba yi ba kila wa'annan gabobin da za a je a taba su gaba daya da za a tsallake dai kila da damuwa a dayan a dayan kuma shine ba ta ce ba ta ba to kaga din muka yi gaba daya sai wa Allah ya sa sai mu dace sai ga an samu abin da ake so yanzu naji malam ya ce yana hijama yana karanta suratul bakara me ce ce hikimar yin haka eh gaskiya saboda idan akwai nau'i na sihiri in akwai nau'i na sihiri malam Abdulrahman idan kana yin hijama tun daga sa kofunan kana karanta bakara shi wanda kake ma zaka iya fahimtar wani abu wani ba za ka yana fisge-fisge kuma ya shigo maka lafiya kalau to daga lokacin da zaka kafa ka saka a kaman kaga spinal cord din nan akwai gabobin da idan ka bi su akwai sihiri a jikin mutum sai kaga akwai wani abu da taba gani har yanzu ban taba ganin shi ba a jikin wani malam Abdulrahman abin da ya fita a cikin jinin sa wallahi alazim ban taba ganin bawan Allah mai irin wannan ba kalan jinin ne kalan jinin wato dattin da aka tattaro da wani tarkace da menene da ya tattara a cikin wannan kashin bayan shi bayan an cire da ina kalla ana cirewa ni ban taba ganin mutum mai irin wannan abun ba ko suna da alaka da sihiri ai akwai sihirin ne a cikin sa so gaba kuma ita aka taba kuma da aka taba din da aka cire wannan matacin jinin da kana kallon abin da kake iya kallo a cikin jikin mutum inda mutum ma bai saba ba wani zai iya firgita ko ji tsoro to kaga kenan hijaman na lalata sihiri da izinin Allah ko mutum sai ya samu sauki to amma tunda plan ne wanda yayi in ya ga in ya samu jinnun za su yi su bada labari ai fa ya miki abin ya lalace tunda plan ne to sai a koma kuma plan ne kisa sai mu ce mutum koda yayi sai ya dage da azka to Malam Abdul Malik yace ana iya magance ciwon asma ta hanyar hijama da izinin Allah kuwa ai asma daga dangin pneumonia ne suke samu asali tottoshewa na hanyoyin numfashi shike haifar da asma kana mai hijama a gabar da ke da alaka da huhunsa kana bude huhun kawai zai ga numfashi ya zo ya wuce shikenan ciwon asma babu tunda ai toshewan numfashin sai ya sa su dinga samun kamar misali karancin numfashi sai su ta haki sai wannan ciwon sai ya samu to yanzu babu haki numfashi ya zo ya shiga ya fita ya shiga kaga ai an samu sauki babu ciwo ana hijama ga masu asma to Malam Adam kamar bayanin da kai dazun cewa akwai ulcer ta kafa ila wani ya ji wannan ilimin wani samu a wurin sa kuma na je mana karin bayani inda ake akwai ulcer kafa akwai ulcer ta kafa da turanci aka ce mata leg ulcer ita kafan kawai take rikewa na samu irin su babu adadi akwai wanda ya je asibiti zan faɗi ko wani asibiti bane akai mai hoto x-ray kenan a baya
sai aka ce yana da wani ciwo lumbar spondylosis. Ma'ana wani ciwo ne wanda kashi da kashi, duk wani kashi zaka ga akwai nama a jiki. To naman sai ya zagwanye, sai ya koma kashi da kashi suke haɗuwa. Wannan ciwon kusan a yanzu Malam Abdulrahman yana damun al'umma fiye da yadda kake tsammani. Kuma galibin su yawanci akan yi musu operation ne ai aiki kuma karshe sai ga kuma ba a dacewa. To da yaji abura sai aka ce wancan lumbar spondylosis din ne su suka iya ganin abin da yake damun shi. Ni kuma da yazo guda sai nace ni kuma ba fahimci akwai wancan lumbar din ba, to ko akwai wancan din ma ni abin da na fahimta shine yana da wancan leg ulcer din. Amma bari mu masa hijama. Irin hijama da aka yi wa malam shi na shi hadda ƙari ma akan wasu gabobin guda biyu. Kofunan sun fara malam? Eh, kusan 30 shi aka yi masa. Ka fahimce ni? So bayan an yi an gama sai yake ce ma waɗanda suka kawo shi. Bayan ne dama ya riƙe. Sai ce bayan fa ya saki. To kenan kaga ashe wasu ladurorin da suke damun mu gaba ɗaya, koda na je asibiti an yi x-ray an tabbatar da abu kaza, kila da zaka yi hijama zai taimaka ma maganin ma ya amshi jikinka. Tunda an wanke jikinka, kila wancan antibiotic din ma da zaka sha sai jikin ya fi amsan shi da sauri, in ma ba za ka yi maganin musuluncin ba. Tunda believe ne, galibin mutane za ka ga ba su believe da ka ce sha zuma ba, sha habbatin sauda, sha zamzam, sha fitsarin raƙumi, sha nono. Ka gane irin waɗannan Malam Abdulrahman ba kowa ba ne zai zo da lalura. Ka ɗauki waɗannan ka ce su ne maganin shi, ya ce kai, ya ce kai na shi zai je ya sha ƙwaya. So ya fi gamsuwa da a mai allura ko ya sha ƙwaya. Amma akwai wanda 100 bisa 100 wallahi in dabino za ka ce mai ya ta ci, wallahi zai ci. Gaskiya. Kuma saboda wannan yaddar kuma sai ga Allah ya bashi lafiya. To Allah ya ƙara mana lafiya. Amin. Akai maka lauɗa zan da kake bayani akan raƙumi. Na'am. Ka ce cikin ikon Allah raƙumi yana da sha'awar cin bishiyoyin da suke da alaka da kaya. Na'am. Kuma kace duk wata bishiya da take da alaka da kaya magani ce. Na'am. Kuma wannan yasa abinda raƙumin ke ci yana zame masa abinci a jikinsa, kuma ya zame mana magani in ya fito daga jikinsa ta hanyar nono ko ta hanyar fitsari. Na'am. Akwai maka Allahu a wasu lokuta da za a ga misali Malam Muhtar ya ajiye raƙuminsa a gida yana ba shi dusa da ragowar indomin yara. Shi wannan raƙumin kaga wannan ƙayyade bai maganta ba tukuna. Bari ya ci. Nonon da zai bada da fitsarin da zai bada yana da bambanci da nonon wancan raƙumin da yake cin ƙaya ko ko a duk aikinsu guda. Rashin cin wannan ƙayan ba zai hana nonon shi amfani. Na farko dai shi raƙumi ba a kiwata shi kamar yadda ake kiwata sauran dabbobi, ba a masa haka kamar rago ka turke shi ko to raƙumi ba a mai haka kamar sa a turke shi a mai haka kana kawo masa abinci in ma kana so ya ci, to sai dai abincin nan da ya saba ci za ka kawo masa, in baka ba zai ci ba sai dai ƙayar ta biyo shi, saboda shi aka Allah ya kintsa masa a jikinsa da yanayinsa. Shine kadai dabbar da ko tafiya take yi in akwai kaya a jikinta in ya mutu ba zai taba fadi ba, haka Allah ya yi shi. Menene ba zai fadi raƙumin yanzu a shi karan kansa raƙumin matacce ne amma ba zai fadi ba, saboda Allah ya kintsa masa a jikinsa yana programming kwakwalwarsa ne. Yanzu ka dauke shi daga nan misali zaka zariya sai Allah ya kaddara mutuwarsa ta same su a hanya yana tafiya ya mutu a jaji, wallahi ba zai fadi ba, zai ci gaba da tafiya. Amma shi mai raƙumin yana kallon shi zai ce ma wannan raƙumin matacce ne, ya mutu amma yana tafiya, yana tafiya cikin ikon Allah, zai ta tafiya zai ta tafiya har sai ya kai inda ya san zaka kai shi, saboda kwakwalwarsa ta riga ta yi programming. Zai zauna da kansa ana daga kayan ko motsi ba zai yi ba, za ka gan shi a kwance kawai ya shimfiɗe. Shine Allah ya yi shi da wannan siffa. Na'am. Ina fata an gane. Saboda haka idan muka ce za mu yi wannan bayani, wani bayani ne kuma mai tsawo Malam Abdulrahman, sai dai ina son ɗan yi wani ƙarin bayani a cikin bayanin da Malam Adam ya yi na maganan karanta Baƙara. Ita Baƙara hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari da Muslim da sauransu. Manzo Allah ya ce iqra'u Baƙara فإن قراءتها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. يجي كو كرنتا بقرة سمود كرنتا تا البركة ني سأننكم كن كرنتا تا أساراني
bokaye da matsafa da aljanu ba sa jurewa bakara ita karan kanta karatun bakarin tana warware sihiri duk girman sa yawa ita karanta ta to kaga wannan fa'ida ce akan wannan insha Allah wallahi saka alkhairi jama'a masu kallon mu da sauraron mu abu da ya rage yanzu shine ina lambobin malamai a number Dr. Muhammad Baba Ahmad al-Sudani 0703596-6795 zan mai metata sifili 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 uku biyar tara shida shida bakwai tara biyar ta Dr. Adam Aliyu Sale sifili takwas sifili biyu takwas biyu takwas biyu takwas 71 wato 08028282871 masu jiran lambobi mun cika muku alƙawari ba haka kuma ku cika mun nawa alƙawarin ba sai kun dame ni ba muna ma Allah ta'ala godiya da ya bamu ikon yin wannan zama na awa biyu tare da malaman mu guda biyu sannan muna godiya ga su malaman mu da suka zo musamman don su bamu wannan ilimi mai tsada da kuma amfani Allah ta'ala ya saka musu alkhairi muna kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu da lafiya ya sa kuma mu gama da duniya lafiya sannan muna godiya ga wanda yake sa kuɗin sa don kawo muku wannan shiri a kowace ranar Alhamis Alhaji Dr. Yafuza Yashi Allah ta'ala ya saka musu alkhairi a madadin sa da kuma malaman da suka zo suka yi mana wannan karatu da kuma abokan aiki wanda suka hada mu da ku a bangaren television muna da Usman Ibrahim bangaren radio muna da Abubakar MC Arewa sai engineer mu engineer Umar da kuma injiniyoyin mu engineer Umar da kuma engineer Anas jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad duka madadin su ni da na shirye-shirye na kuma gabatar da shi a gargashin sashen al'amuran addinin musulunci ne wannan gidan television da kuma radio Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته